why come call him na bi dictionary da gudu daga nan har Germany babu wando ni za ki ga why come call him me yasa shi ba zai kira ni ba a waya ya ce da ni zai yi posting dina akan wani bidiyon dan siyasa bai kira ni a waya ba yau inda a ce ya kira wani a waya shi Idris mai wushirya din ta ya zan fito social media amma wannan tashiyar to bai kira ni ya nemi excuse ba ya nemi izini na akan zai dora min bidiyo akan bidiyon dan siyasa a zuwan min yi challenge kin ga kuwa dole in biyo shi ta social media a social media yayi posting dina dan haka a social media ni ma zan fito in bashi amsa ma mi gane mun hanya saboda kowa ya san cewa ina akida ta dosa ko kwamfasiya amana akan menene za a ɗau bidiyo na aje a ɗora min akan wani lalo gandi ina haɗin badugu ko kuma to ko layi bari in gaya miki yanda a social media za a daddale da ya so private yana da namba na ina da tashi zai dauka ya kira wani a waya ya ce da ni ai Murza zan yi posting din bidiyon ki in na ga dama in tsare shi in ban ga dama ba in ce yes ta tafi ta sauke min bidiyo dan haka yanda aka fara a social media za a fara masa kwarai ni gari kitin munafuka wai hau da wani wai kan kolim na butu dictionary da gudu daga nan har da gudu mu za ki ga wa turanci wai kan kolim where are you from mutu su kulti kai hu another school da kika a duniya ne ki ga wannan ki tambaya who is Murzarat Ibrahim am to that from my ki ban ni kace ki ma ban ni kara ba ban ni abin da zan yi ki tambaya daga nan har UK zuwa Germany anan nayi karatu anan nayi diploma nayi diplomizing ina na gama komai da komai zaki zo ki ce da ni wani kawai kan call him remember she thinks say I don't ganewa wallahi don't ganewa to I must ganewa kin gane idan yana son private shi ma ya kira wani a waya yayin magana ta private Murza zan saka bidiyon ki to dan haka a social media yasa anan za a gama kin san irin kalubalen da ya janyo min ina tashi daga bacci mutane suka dinga kira na suna ci min mutunci yan bangare na wai wani na je ne wani kaza ina ba haka da ni dole in fito in wanke kaina a gare su idan kuwa ban yi abin nan a social media ba kamar yanda ya posting dina a social media ki dinga ya miki dole za a ce munafuka ce ni na san da amana to ni kuwa ban yi wannan abin ba a social media kawai bidiyo ne kuma ki je ki duba bidiyon da kyau bidiyon da ya dauka na doguwar riga za ki ga a ce ne mamin din ta wacce ake cewa ni barci na sanar na farka sai kin mai na waka sai wani kaberi sun da na zamo matar ka abinda aka dora a to ai na fito a understanding dan ni da a taba min karaga ta ina gwara in zazzaga shi ya san maganin da za a yi da ba a daidai na saka ta mabari